To sabon aikin mu kenan wanda zamu dinga kawo muku a wannan tashar ta mai suna Taskarar Bollywood. Ba ya tarihin jarumai. Zamu dinga dora muku duk wani abu da ya tafi Bollywood da kuma Tollywood. A ci gaba da subscribe a wannan tashar ta mai suna Taskarar Bollywood. Bollywood ita ce masana'antar fina-finai mafi girma a India, wacce ke Mumbai, wanda ya hada da wasu sauraron kowane lungu na kasar. Wasu jaruman sun yi suna sosai a harkar fina-finansu da ma samun karbuwa sosai a kasashe da dama, da ma duniya baki daya. Bollywood ta kasance tana hada sababbin fuskoki a danginta, kuma yanzu za mu bayyana muku waɗannan jaruman. Jaruma Deepika Padukone yar wasan fina-finan India ce kuma abin koyi da tafiyin aiki a fina-finan Hindi. Duk da cewa Deepika Padukone ta fara fitowa a fim ɗinta na Canada, kuma an haife ta 5 ga watan Janairu 1986 a Cafe Hard da ke Denmark. Ita kuma jaruma Kangana Ranaut jarumar fina-finan India ce kuma wacce ta fi yin aiki a fina-finan India. An haife ta 23 ga watan Maris 1987 a Mumbai Pradesh da ke Pradesh, India. Kuma ta fara fitowa a matsayin jaruma a shekara ta 2006 tare da fim ɗin Hindi kuma sunan fim ɗin Gangster. Ita kuma jaruma Anushka Sharma jarumar fina-finan India ce kuma furodusa ce wacce galibi tana aikin fina-finan Bollywood, kuma an haife ta ranar 1 ga watan Mayu a Andhra Pradesh. Ta fara fitowa a matsayin 'yar wasan kwaikwayo a shekara ta 2008 tare da fim ɗinta da Hindi Dharmi Bana da Jodi, da kuma jaruma Anushka Sharma ta zama zababben masu kallo inda ta fara fitowa a wannan fina-finai masu daraja kamar su Fike da Jab Tage Jan da kuma Vambara da kuma Rob Denari da Jodi and Stan da dai sauransu. Ita kuma jaruma Shraddha Kapoor yar wasan fina-finan India ce kuma mawaƙiya ce wacce galibi tana aikin fina-finan Bollywood. An haife ta 3 ga watan Maris 1978 a Mumbai, Maharashtra da ke India, kuma ta fara fitowa a jaruma a 2010 tare da fim ɗinta mai suna Team Fanti. Shraddha Kapoor ta yi nasarar karɓuwa a fim ɗin Ashiki da kuma Street Dancer 3D da Ita kuma jaruma Katrina Kaif yar Burtaniya ce yar kasar Burtaniya kuma yar wasan fina-finan India kuma abin koyi wacce galibi tana aikin fina-finan Bollywood. An haife ta ranar 16 ga watan Yuli 1983 a Hong Kong da ke Burtaniya, kuma ta fara fitowa a shekara ta 2003 tare da fim ɗin Hindu mai suna Boom, kuma ya samu karbuwa daga fim ɗin Many Fair Kiya Kinkiya shekara ta 2005. Sakamakon waɗannan fina-finan jaruma Bollywood, Katrina Kaif ta yi zama zaɓin farko na masu kallo da kuma Afni Singh is a King da kuma Marawa na Misi da kuma London mai suna Fiyarkiya da dai sauransu. Jaruma Priyanka Chopra jarumar fina-finan India ce kuma model ce wacce galibi ke aikin fina-finan Bollywood. An haife ta 18 ga watan Yuli 1982 a Jamshedpur da ke India, kuma ta kasance a Miss a duniya da shekara 2000. Priyanka Chopra ta fara fitowa a 2000 tare da fim ɗin Tamil mai suna Tamizan. Fim ɗin an yi shi ne tare da fitaccen jarumi da ke kudancin India mai suna Vijay, kuma yana ɗaya daga cikin fina-finan jaruma Priyanka Chopra da suka yi nasara a wannan shekara. Ita kuma jaruma Alia Bhatt yar wasan fina-finan India ce kuma mawaƙiya ce wacce ke aiki a fina-finan Hindi, kuma an haife ta 15 ga watan Maris 1993, kuma an haife ta a Mumbai, Maharashtra da ke India, kuma ta fara aikin fim ne a 2012 inda ta fito a fim ɗinta mai suna Student of the Year tare da kuma ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ita kuma jaruma Sara Ali Khan jarumar fina-finan India ce wacce take yin aikinta a fina-finan Bollywood, kuma diyar jarumi Amrita Singh da kuma jarumi Saif Ali Khan kuma jikar Mansur Ali Khan ce. An haife ta 12 ga watan Agusta 1995 a Mumbai, Maharashtra da ke India, kuma ta fara fitowa a matsayin 'yar wasan kwaikwayo a shekara ta 2018 tare da fim ɗinta mai suna Kedarnath, kuma fim ɗinta na farko ya nuna fice sosai kwarai da gaske, kuma ta samu lambar yabo na Filmfare Award for the best female actress debut. Ita kuma jarumi ta Taapsee Pannu jarumar fina-finan Hindi ce kuma abin koyi wacce galibi tana aikin fina-finan Hindi, Telugu da Malayalam da Tamil. An haife ta ranar 1 ga watan Agusta 1987 a New Delhi, India, kuma jarumar Taapsee Pannu ta fara fitowa a matsayin 'yar wasan fim Telugu mai suna Jumare. Ta fara fitowa a Bollywood shekara ta 2013 da fim ɗin Hindi mai suna Chas Banda.
To sabon aiki mu kenan wanda zamu dinga kawo muku a wannan tashar ta mai suna Taskarar Bollywood ba ya tarihin da zamu dinga dora muku duk wani abu da ya tafi Bollywood da kuma Tollywood. Ku ci gaba da subscribe a wannan tashar ta mai suna Taskarar Bollywood.